kai ka ce in kashe kowa saboda bukatar ka tafiya, kuma na fara kashe su kenan ɗaya bayan ɗaya don bukatar ka tafiya. Ya ku bi! Ta fi gani nan zuwa! Ya ja mu ga wannan abun shi na faruwa a cikin wannan gari, ashe ba za mu yi wani abu ba. Wani sabon salo ka zo mana da shi da tsugudidi. Ko kake kai sarautar dutsen fada? Ko ƙarya kake? Ina son ka sani, duk garin nan kai kaɗai kake mari, kuma kai ma kayi na ƙarshe. In ka sake mari na, abin da zai biyo baya babu kyau. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Dakata! Da ubanki nake yi, domin shi ne abokin yi na. Kukan kurciya. Kukan kurciya.